Amanar so, amanar so. Yi min da yaran da zan gane baiwar Allah. Kuna goyon bayan ta ba? Wallahi ba nan da kuma. Abin da ya bani mamaki. Na san tafi ɗaya. Ta wuce a danganta ta da aikin su da jari. Wata aikashin su yare da su. Ka yarinyar nan na baka ita halak malak. Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan? To waye sani ma. Kada kai sanya a shaka basilla. So halitta ce, tamkar amana ce, wanda yayo kadar ya damke amana shi yayo da ni kuma am available for you. Kin ji ko? Kin ji na gaya miki, ki daina fita. To inda gaske ne abin da kake faɗa ka matso ji kanshin bakinka. Na ce ka matso ji kanshin bakinka. Ai ba abin da zai sa ka fita gidan nan lafiya ka dawo lafiya ba kai bushe ba. Wannan ba matsala bane. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ba shikenan zan kira insha Allah. Ya ka banna haka kuma na ta jiran ka. Ai mun afuwa Alhaji. Wato abin da ya faru yaran dai kwata ba sa nan. Shine dalilin da yasa na zauna wannan ma da kaina ne maka. Ai mun afuwa. To ya naga kuma dai da daya. Wannan dai na tabbata ba su fi kala biyar ba. Alhaji wato wancan ma da kaga na kawo ai da ni da yaran muka haɗu muka yanzu kuma duk sun tafi hutu shi yasa na zauna na ga gwarin ni in ma da kaina wa'annan in Allah ya so ya yarda nan da sati ɗaya zan tattara shauran kala 10 in kawo ma Allah ya so ya yarda. Kaga ba na son haka da fi sabilillahi na ga maka muna da buƙatar kayan nan yarinyar nan gaba ɗaya kayan da za ta saka ba a da su a kusa shi yasa kuma ku ne da ku nace za ku yi abin da ya kamata kuma a zo a ce an samu irin wannan naƙas bai kamata ba gaskiya. Alhaji Ali ai kai ba za a yi ma haka ba gaskiya na gaya ma magana guda ɗaya satin nan ba zan wuce ba haba Alhaji kai ne fa ka zonar da mu anan ba da ban kai ba Alhaji kwata da tuni ma ba ma nan ko sana'a amma ba za mu zauna mi ba ni duk ba nan zancen nake magana ake ta hakkin ka abinda aka yi wannan wani abu ne daban hakkin ka kawai an baka aiki kawai kai aiki a biya ka kuɗin ka yanzu dai ka tabbatar mana da sati da a samu kafin a shiga wadancan haka ne gaskiya ne Allah ya saka da alheri ba ni kayan magana nawa ne ragowar balance ɗinku 20,000 ne kirga waɗannan ka gani in yaso sai mun nema transfer ɗin ragowar nawa ne aljanin 15,000 ne to ba matsala bari maka transfer mara ragowar ka to ba laifi assalamu alaikum lafiya amanar so akan damka ga wanda ya labinta rayuwa Ke na zaki. Ai zama zaki na dandana da test din abincin ya yake. Zauna mana. Kyautar din shashasha ce. Haka ake abinci? Da me ma kika da kike wannan shirman naki? Haka ake girki? Saboda an ce kima mutane abinci sai kima mutane kwaba? Au. Ina magana tafiya zaki? Dan baki da hankali haka aka saki ki? Haka ake girki saboda ba kudin ku bane ko? Ba kudin gidan ku bane. Talaka baki san kowa ba kin zo. Bari in ga miki. Kar ki ƙara ma mutane irin wannan shirman kin ji na ga miki. Gidan ku ne nan? Ni a guri kaman yaya. Kai ashe baka da hankali. Wai ka ce ko na kawo ta gidan nan ne zan taimaka girki. To bari in gaya maka yanda kake takama kake jin cewa kai dan cikin gidan nan ne ita ma yar gidan nan ce. Kar in ƙara ganin wannan iskancin ba zan dauka ba. Aba yaya. Wannan gaskiya ne wannan ai disga ne kake wallahi. A gaban wannan dakikiriya ne zaka tsaya kana mun wulakanci kana gaggawa magana. Kai kace me?
ai ka ji abin da na ci a gaban wanda kike yarin ko sai na maimaita ma ko za ka dinga fifita bare a kaina zan tattaka ka a gurin nan wallahi ba zan taku ba ka taka akan akan wani zaka dan ban ma duka ba dan iskancin ka yarinya dan wulakanci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa aqlib li khairan minha ashe zan ga wannan lokacin da idanuna tabbas kun bani mamaki ban taba ganin wannan abin ya faru a gidan nan ba sai a dalilin bakuwa ina ai wannan al'amarin ba zai wa a gidan nan ba anya kai haka ba za ta ci gaba da yiwuwa a cikin gidan nan ba tabbas ba zan ɗauki wannan al'amarin ba don Allah ki haƙuri. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Na yi kuskure. Na biyo shaidan ne. Har ya sanya ni haka. Amma in Allah ya ba zan koma ba. Don Allah ki yafe mu. Umma matukar ban ga kin daina yin fushi ba, ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ban saba haka ba. Kullum burina a duniya shine in ga cewa na faranta miki rai. In ganki cikin farin ciki. Idan kuma ya zamto na abin da har ranki zai ɓaci, kin ga me na kama kenan. Dan Allah ki hakuri umma. Allah ya yafe mana baki daya. Amin. Ni dai abin da nake so da kai, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi. Kai babba ne, dole ne ka dinga shanye dukkan wani ɓacin rai. Ita shirya ai ta Allah ce. Ka duba ka ga yadda kake ɗaga murya a kansa. Kake ɗaga murya a kansa. Wannan abin ya yi matuƙar bani mamaki. Rana tsaka kawo yarinyar nan gidan nan. A ce ta zo ta rikita al'amarinku da kai da ɗan uwanka. Idan magana kake ta amana tsakaninta da shi, wa ya fi buƙatar, wane ne alaƙarka ta fi kusanci da kai akan tsakaninta da shi? Gaskiya ne umma, na san na yi kuskure. Kuma in Allah yarda shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Dan Allah ni dai buƙata ta shi ne ki yafe min. Kar ki ci gaba da yin fushi da ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa ba wai na haka bane kawai da gayya ko ko a dama ina da niyyar ne haka. Sanin kanki ne, kin san halin Zaidu. Idan ban masa haka ba, in ban biyo masa bayan gida ba, zai iya yin abin da ba shi kenan ba. Kada tarihi ya zo ya maimaita kansa. Shine nake gudun kada mu dauko yarinya. Muna da burin mu kyautata mata, a faranta mata, a inganta rayuwarta, a mutunta ta, a darajta ta. Kuma ya zama na shi kuma ya zo ya rushe abin da muka shirya. Wannan kawai shine ba na abu ba. Shi sa ne masa wuka dan Allah ki haƙuri. Shikenan. Saboda haka kan da ƙara jin irin haka ta sake faruwa a gidan nan. Insha Allah ba ta sake faruwa. Ki haƙuri. Shikenan. Ban kai mata sabanta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na san da zo. Yawa Zulaiha. Don Allah ina so ka gafarta min. Na shiga damuwa matuƙa. Sakamakon abin da ya faru a dalilina. Ni da aka ɗauko ni domin a faranta min. Sai kuma ya kasance ni ce sanadiyar ɓataran dukkanin ahalin gidan nan. Wanda duk lalacewar uku na san tafi ɗaya. Idan ya kasance ni ce sanadiyar rabuwar kawunanku, ba zan taɓa samun sukuni a zuciyata ba. Ba komai Zulaiha, ki kwantar da hankalinki, ki manta da abin da ya faru ɗazu.
kuma wannan abin kaddara ce. Allah baya tabbarin mumini ba tare da jarraba shi ba. Saboda haka wannan ki dauke shi a matsayin kaddararki, domin yadda da kaddara mai kyau da mara kyau dukansu imani ne, kuma gyara bai taba zuwa ba face sai idan an yi barna. Saboda haka sanin matsala ne yake sanyawa a nemo hanyar da za a bi ai maganin ta insha Allah. Na san kafin zuwa nan kuna cikin farin ciki da junanku, amma sanadiyar zuwa nan ba na so ya kasance na zama silar raba kawunanku. Haka ne yaya, amma ina so ka mun izini na koma inda na fito saboda ku samu kwanciyar hankali a tsakaninku. Ba na so ya kasance ni ce sanadiyar rabuwar kawunanku, kuma zan so a ce kai ne za ka mai da ni da kanka kamar yadda ka ɗauko ni, saboda ba na so na koma ni kaɗai. Hakan zai sa a yi tunanin na aikata wani abu mara kyau ne, shi yasa aka koro ni. Haka zai sa na samu sassauci don kada na ci gaba da fuskantar tsangwama kamar yadda na taso a baya. Ki kwantar da hankalinki, kada wannan abun kwata-kwata ya daga miki hankali har ki fara wai tunanin zaki koma gida. Ina so ki sa a ranki cewa yanzu kika fara rayuwa a cikin gidan nan, domin na riga na dauki alkawarin cewa matukar ina rai, ina da raina da numfashi na, sai na samu miki da dukkanin farin cikin da kowane ɗa a duniya yake burin ya kasance a haka. Zulaiha, ƙanwata, kamar yadda kika ce a baya ana tsangwamar ki, biki taɓa ɗanɗanar daɗin menene so ba. To na so ki sani, amanar so ce na ɗauka. Amanar so da ka ɗauka ko ba za. Insha Allah nan gaba kaɗan za ki tabbatar da haka. Ga wasu kayan na karɓo miki, ki ci gaba da amfani da su. Na gode ya, Allah ya saka da alkhairi. Ni da ke babu godiya, a riga ya zama da fata na ki samu farin ciki, domin ki cire dukkanin damuwar da ke cikin ranki, ki manta da ita. Na gode ya. Na barki lafiyar wata. So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Zaidu, wannan hayakin kuma turare nake. amma wannan turaren naka babu daɗi. Me zai hana ka je gurin umma ta baka turare mai kyau? Wannan ai sai dai turaren gafiya kuma. Kai hakuri, abin da ya sa na zo gurinka, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Abu ɗaya ne ban ji daɗi ba, da ka ci wai ba na ƙaunarka. Haba Zaidu, kai fa ɗan uwana ne, Allah shi ne shaidata. Duk duniya kai ne mutum na biyu da na fi ƙauna a rayuwata, daga mahaifiyata sai kai. Duk wanda zan so a faɗin duniyan nan na ukunka ne, amma ka ce ba na ƙaunarka, ya zan ji daɗin haka. Halayenka ne kawai ba na so, da Allah zai sa ka gyaru, ka zama mutumin kirki, ka daina aikata irin waɗannan abubuwan da kake, da na yi farin ciki da haka, kuma da ka yi mamakin yadda za ka ga canji daga gare ni, da ka ga irin yadda zan ci gaba da rayuwa tare da kai. Ba na jin daɗi inda kake bijire mu, amma ina ƙaunar ka Zaidu, Allah ma shaidata ne. Kuma kai ma ka san haka, sai dai wani dalili ya sanya kai mun mummunar fahimta.
wannan yarinyar da ka gane maka haka a gabanta raina ne ya ɓaci har na kasa sai ta kaina ka gane maka haka saboda na riga na mata alƙawari zan samu mata da dukkanin farin ciki a rayuwa. Wannan yarinyar yar amana ce. Ban fahimci abin da kake so ka sanar da ni ba. Za ka san haka idan lokaci ya yi, amma dai ni dai bukatata ka taimaka mu ka bani gudunmawa mu kiyaye mutuncinta da lafiyarta da addininta kamar yadda ne mata alƙawari, kuma babu wanda zai taimake ni gurin gudanar da wannan aikin bayan kai ne dan uwana. Don Allah ka bani gudunmawa kuma kai hakuri kai hakuri insha Allah zan sake maka abin da ne maka baya ma. Ga wannan nasan za su yi maka amfani. Nagode ya. Nagode. Good. Mr. Mo Production Jigawa. Anan ki bude idan ki kalli masoyinki na gaske. Na'am. Iya kalamai, siffa sutura, mota ba sa daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ta gaske. Tarayya ki da Na'im ita ce ta saki nadama nan gaba. Ba zan yi wata nadama ba. Don ni ma ba kaunarsa nake ba. Hakan ai yayi tsauri da yawa. Komai kika faɗa ba zan ga laifin ki ba. A shawarce ya kamata ki haƙura da kowa ki rike Faruk shi kadai. Ba abu mai sauki ne na rabu da Na'im ba. Laifin ki. Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba. Ki tarayya dai. Bani baki. Sai ni zan shaƙe wuyar. Na'im ya haramta a gare ki. Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba. Wallahi ƙarya kike yi. Nace me yasa bata gaya masa ba? Ga wata yarinya nan tana tuwa da gani ba a samu waya a gurinta. Menene? Dan Allah ka taimaka mini so suke su ci mutunci na. Bani baki. Bai yi miki tsakani da Na'im ba? Duk abin da kike zato tsakanin da Na'im ba haka bane. Sassauta kalamanki. Idan ke yar halaka ce ki kona mu. Bani baki. Story and screenplay Safe Life Safe. Sai na aurar da ke ƙarya kike yi. Ko producer Usman Aidati. Producer Abubakar Hussein Aramma. And directed by Mr. Mo. Oh my god. Na'im. Me ya kafa kirana? Kaddara. Allah wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɗakin kwanciya ta kan katifa ta suna cin amana ta. Wallahi nayi nadamar tare yake da yayi Aminu. Na shiga uku na lalace. Bani baki. Wato Lubna, duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin wani irin shauƙin soyayya ke yana ƙara kama ni. Allah ko kowa ya san gaskiya sai dai son zuciya yana shiga nan. Abin da ni ma nake faɗa masa kenan. Amma da yake hauka ne a kwakwalwar shi ya kasa ganewa. Na gaya maka cewa ba zan baka auren yata ba. Idan ka ga Lubna ta aure ka sai dai ta canja uba ba dai ni ba. Haba Alhaji, yanzu da duk wannan magana da kake akan wannan yaron kake yin ta. Ke mata ta ce kuma dole ra'ayi na zaki. Wallahi kuma idan kika ki za mu samu matsala da ke. Karo da karo sai rago ramin kura sai ƴaƴanta sakwakiyar duniya sai a cikin kasuwa. A ina ne inda ake karo kuma a tashi lafiya? Babu shi. Rayuwa da tarko. Ina son ki gaya min menene sana'ar Safras? A wannan shekarar ya gama makaranta kuma yana kokarin neman aiki. A yanzu haka ma yana sana'ar ranar ta kafinta. Kame? Kafinta? Make raina sana'ar ta kafinta ne. Amma shi wannan mutumin sai ka ce ba musulmi ba? Lissafi ne ke canjawa a yayin da ake bambance tsakanin aya da tsakuwa. A yayin kwankwasa kofa ne carab shi ma kwankwasa kofar ɗakinsa sai dai bai san wani irin mukulli ne za a buɗe da shi ba. Rayuwa da tarko. Ya na ganka cike da farin ciki ne. Wala na wata dukiya na samu wallahi na duniya gaba daya. Kashe gare ta. In ka auro ta ina zaka aje ta? Ban gane ba ni a ina nake. A wannan kangon zaka aje. A kangon ne? Rayuwar tarko. A fatan ba wata matsala ko? Wala ba wata damuwa. Yanzu ma ka gani ina kan hanya
hanya ne wallahi zan je gurin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon? Yarinya yar kulilliba yar wasan kwaikwayo. Ita. Kana kallon fim ɗinta ne? Sosai ma kuwa. Kamfanin Shining Stars Musical Studio tare da haɗin gwiwar zauren nishaɗin Kannywood suka ɗauki nan muku shahararren wannan series movie mai suna Rayuwa da Tarko. Wannan aikin da zan ba ku wuyarsa ta yi yawa don haka sai kun kula. In dai ka yarda da ni ka je gida kai kwanciyarka da mashari. Ba zan iya ba. Kuma na gaya maka kada kai komai sai ka tuntube ni. Wanda ya ɗauki nayin wannan shiri AA Ziko confirm. Wa alaikum salam. Kin ga ana rana ki shigo in ƙarasa ni kai ki gida. Ya haƙuri sai dai ban gane ka ba. Mashiryin shirin Hamisu Ibrahim Eta wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Lahadi misalin karfe 8:30 na dare. Wanda take Kabuga a jihar Kano. Ina karatun dental surgery technician. A gaskiya muna da ƙwararrun malamai da kuma kayan aiki na zamani. Malamanmu suna samun goyon baya daga hukumar makaranta domin ba mu isasshen ilimin da ya kamata. Karatunmu nau'i iri biyu ne zuwa 3. Muna yin lectures a aji sannan practical session da muke zuwa asibitoci a cikin gari muke. Da wata tsinanniyar kake waya da har kake kwance kake mata murmushi wata shegiyar ce. Me kike da hankali kuwa? Ba ni da hankali, ni zaka ciwo amana kake ha'inta ta kana munafurta ta kana waya da wata tsinanniya shegiya a nan a kwance. Ina so sanar ki shi tarki shirki nan da wata daya kana tare da kai shine mafarin sirrinka. Bilkisu kin san cewa duk duniya babu wanda ya san sirrin ke da na sani. Idan kika kai ni bango zan fasa kowa ma ya sani sai da duk hukuncin da zamu dauka mu dauka daga ni har ke. Na tare da kai na samu labarin ka an ce baka da wasa akan aikin ka kaga wannan so nake kala dattan mun da shi. To normal ne gwarzon mawaka mawakin da ake yayi gabas da yamma sannan kuma me zamu Allah shine mai zamani. Wannan gaskiya ne ga wanda ya gane hakan ba? A'a wannan ba hujja bace. Idan ba wakar ka ba bana sauraron kowace waka. Idan ba wakar ka ba bana jin daɗin kowace waka. Idan ba wakar ka ba bana kallon kowace waka a matsayin waka. Na tare da kai dan Umar UK Multimedia Presentation. Na tare da kai. A story of a young man newly married to a young beautiful wife. Wise man says being suspicious in marriage is the end of the journey. Na tare da kai. She's suspicious of him mingling with other ladies outside and asks her friend to take him. Na tare da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai ji haka? Gaskiya na yadda mata zuciyar jarirai gare su. Duk wanda ya mutu baya bukatar irin waɗannan kalaman. Aikin banza aikin wuta. Akan irin wannan matsalar kike tada hankali ki Bilkisu. Da zan iya daukan kowane irin mataki akan Umar UK. Wallahi ba zan kyale shi ba. Shiga zuciyar matata shine laifinsa. Dole Umar UK ya karɓi horo mai tsanani daga gurina. Na tare da kai bai so ya ga kai kuka. Sir, have you seen it? What is it, madam? It is in this newspaper. Emirates College of Health Sciences and Technology, Kano, has opened its portals for sales of 2020-2021 admission forms. Great! How about list of courses? It offers a 3-year professional diploma on community health extension worker, pharmacy technician, medical laboratory technician, environmental health technician, health information management, and dental surgery technician. Professional diploma and diploma, H&D, and degree courses at affordable rate and in a serene environment with maximum security. Our hostels and extracurricular activities help in making your learning fun. ACOSAT, Citadel of Healthcare Professionalism. For more details, visit our website www.acosat.edu.ng or email us on acosatinfo@gmail.com. Social media handles: Facebook, Instagram, Twitter, #ACOSAT.